ina son ka, ina son ka, ina son ka. दिल का दरिया बह ही गया इश्क Assalamu alaikum. Amin Ranki alaikum dai salam. bakwai. Barka. Kina tsaka da hutawa kuma na zo zan tafi ki. Abinki da marasa ilimi. Kina ji na? Ina jin ka. Da Allah in babu damuwa wani sako aka aiko min da shi. To kuma na kasa gane me aka rubuta a cikin sakon shi ne nake so da Allah ki gaya min abin da aka rubuta. Okay. Dan yin nan kin ba. Sosai. Kin gani? सच कह रहा Da Allah me aka sa a cikin sakon nan? Amma waye baka wannan abu? Wata ce kawai na tafiya a unguwarmu makociyar mu ko ta tare ta bani. So kake kenan in faɗa ma mene aka Yawa rubuta me min? aka rubuta kin san ba makaranta ba ilimi. To, haka ta ce ina son ka, ina son ka, ina son ka. पर मरता हूँ